to haka ake son yayi. Idan ya tafasa sosai, ya tafasa sai ka kashe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai albarka, wanda a yau ne insha Allah za mu kawo muku maganin tari. Idan kana tarin asma ko tarin fuka ko wani irin tari dai kake yi, insha Allah za ka samu lafiya in dai ka jaraba yadda muka nuna maka ɗinnan, ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe, insha Allah za a dace. Ɗan uwa, idan wannan shine sabon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonka da ka yi mana subscribe, kuma sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi share ɗin bidiyon nan ga 'yan uwa musulmai domin su amfana. Insha Allah, mu je zuwa. Yawwa, sai ka nemo tukunya. In ka nemo tukunya kamar haka, sai ka nemo citta ga ta dai kuna gani, citta ce wannan, citta ga ta nan, citta. Sai ka nemo citta ga ta kamar haka, kana gani, citta ce nan. In ka nemo citta, yawwa, idan ka sa citta cokali ɗaya ko cokali ɗaya da ɗan motsi haka, sai ka saka lemon tsami. In ka sa lemon tsami sai ka ɗan yanke shi haka, sai ka yanka shi haka, kamar haka za ka yanka shi, kamar inda ka ga ina yanka shi ɗin nan, a haka za ka yanka shi. Yawwa, to kaga idan kai haka, sai ka nemo ruwa. Sai ka nemo ruwa cokali ɗaya, sai ka nemo ruwa kofi ɗaya. Idan ka nemo ruwa kofi ɗaya, sai ka zuba a ciki. Citta cokali ɗaya. In ka samu citta sai ka ɗan dandaka ta haka kaɗan, sai ka sa cokali ɗaya, sai ka yayyanka lemon tsami kamar dai yadda ka ga na haɗa ɗin nan. To sai ka jona, sai ka rufe. To sai ka jona, sai ka rufe. Idan kai haka, sai ka jawo wannan haka. Yawwa, to gashi har ya tafasa insha Allah. Kun gani? Kun gani a tafasa, ya tafasa? Kun gani ko?
ya tafasa sosai ko kun ga inda iko to haka ake sanye. Idan ya tafasa sosai ya tafasa sai ka kashe. Idan ka kashe sai ka ɗauko kofinka. Idan ka ɗauko kofi kamar wannan sai ka tace haka. Ka gani ko? Ka gani? Ka gani? Ka gani? To bayan ka tace sai ka nemo zuma ga ta kana gani, zuma cokali ɗaya. Insha Allah haka yayi. In dai kana tari dai ba wani abu ba, insha Allah kana shan wannan zai warke. Kowanne kalar tari kake yi, insha Allah haka yayi kyau. Mu haɗu a bidiyo na gaba.